irkoi min bana Saba sarki te zarma sabu ba bai zai masu kai kani guna ina sabo bene su bogi ne kale yo hinkin biyo su debe ka zambu wai kan ni gogace irkoi sino ni gogace sarma tana da zarra mai zada sakudin na ce Alhaji Mustapha Haliru izar mafargida gaka sina da tangamiyan mu zarma baba zarra bai sabo wai wai ni gogate hirse hirgondu furgina sanno ban nitubo manin yana haliri zai sabai katimina Saba sarki moye kaza daban